ashe daga yau zan iya cewa ina da mata. Kai ka bari ma sai yanzu. Ai na tuntun nake cewa ina da miji. Nagode Allah subhanahu wata'ala da ya zaba miki a matsayin matan da zan aura. A gaskiya na makance akan ki. Kaga, na mace maka don kuwa ta wata fika. Gobe ina so zan yi tafiya. Ina so ki gaya min adadin kuɗin da zai ishe ki. Ka gani fa wasa nake yi. Kada ki maida min kyauta baya. Da ina tunanin ba za ka zo ba ne. Dole in dawo saboda kin gayyace ni. Ni ma na yi tunanin hakan da. Because of your brain work. You are amazing man. Yeah, and the busy man. Ki bar dalilin da yasa kika neme ni saboda ina da wuri a gaba. Akwai wani diddin mahaifi na yayi a Turai. Ya dawo Nigeria da diamond na kimanin dala miliyan. Ni kaɗai zai iya gawa inda diamond ɗin nan fito. Ko kuma wani wanda ya zo daga gare ni. Kuma Ben ya gaya min cewa kai kaɗai ke da tabbacin cewa za ka iya zuwa gare shi. Kuma ni ma na yarda da haka. Tabbas zai yi domin mahaifin ki da bai yanke. Abin da nake so da ke, ki jira ni ina nan zuwa gare ki. Hello. Kamar har yanzu ba ki gaji da jin muryata ba. To ai ba ni bace nake son maka. Kai? Mama kuma? Kibata? Salamu alaikum. Amin wa alaiki salam. Amin lafiya. Lafiya garau. Yawwa. Na ga abin alheri fa da kai ma Bilkisu. Mun gode Allah ya sanya alheri. Amin ya rabbi. Ai ba komai. Ai idan nayi wa Bilkisu kyauta kamar kai na nayi wa. Na ji kana cin za ka kara mata wani. Wannan ma da ka bata ya isa wallahi. Alhamdulillah mun gode. Hello, my sweetheart. Kada ki sai kira na da sweetheart a gaban mama. I'm sorry, sir.